samu in je in kawo ma abinci. Yawa, duwan da Ka samu ka ci da ruwa ka sha. Yawa. Ka kinsa. Wato in ka kinsa sai ka da dan tafiya. Karamin daɗin haɗuwa ne da ke. Ai karka da mu karka ji tsawon wani. Wallahi ba karamin da kai ba wanka na banka. Ka ana samun irin su ma ta ko. Ai bari shiga gidan. Ba zan maruwa ba ne. Wai kai ma mana Iliya ta inna ku kyala abinci. Kinga ai mai malam kifi guda 30 na sa cikin miyan nan. Aikin ka ne ma. Allah ka aikin ka malam kinci. Ni ma da mai kuma annana na karbi. Na karbi ko kuma annana. What?